Kaka lafiya, zauna lafiya, na gaida hajiya, farar tumfafiya, mai kyan zuciya, sannu a hainiya, kin zarce makiya, masu da kwansiya, mama kai da kaya, a bar wuya. Turmi haɗin taɓarya, doro abarwa ƙwarya, Hajja Samira giwa, haske mai haskakawa, sawa mai firgitarwa, daɗi mai daɗaɗawa. Kan ka fassara ni kayo tunani kafin kamillan kaya, damina da rani jini da karni wata adon duniya. Hajja Samira na san baki da rauni da ke nake tutiya, halinki babu muni na yi yaƙini kina da kyawun niya. Ni ke nake watake itaciya ta marke, a sha take a warke, lafiya a barwa falke ta. Hajja Samira dawa mama, Allah ya ja da ranki, ya daga martabarki, ya dada haskaka ki, ya kara ɗaukaka ki, ya zama kin yi zarce cikin dubu na mata. Ya bangoni ya zama dole ni ke nake yi wa dawa, uwar marayu gatan masu uba ke ce kurewa. Hajja Samira tawa kin zama rece abin riƙewa, tubali na dutse wahala baya zubewa. Mama uwar mu ce ke dole gafanki mu yi rusunawa, mun mika gaisuwar ban girma gare ki makurar kurewa. Tushiya kike amina gatan reshe da ganye, farin wata kike mai haska garuruwa da ƙauye. Samira daji kewayar ki sai dan maye, ga wanda ya dafu kawai ta yaya zan ɗauki ɗanye. Hajja Samira kin san haske ko a cikin ƙawaye, kice warakar mu mama mai share hawaye. Bawancin ginar mu kece babu ɓoye-ɓoye, inda ke ba mu zub da ɓalla wanda kai ya waye. Kainuwa kike mama babu mai irinki, ajiyar ilahu kike babu mai taɓaki, kin zamo kamar rana mai yawan rabon aiki. Hajiya Samira domin kina da kara, rariya ruwa mun san dai ba ta rike ba, gurguwa da auren nesa abin ado ba, shi hannu guda ɗaya jinka ba zai ɗaga ba, sammako ake in har za a kama bara. Hajiya Samira na gaida ke sannu, mahaifiya ga ummul kairi maken idanu, ya aka ji da hikima to mama sannu sannu, godiyar makwabta suka zo baki kora, ko a so ko a kikin zam uwar uwaye, tarbiyar kure ai samun sa sai iyaye. Kin haɗe gaba ɗaya bayan ki ga mu goye, baki kyamatar kowa manya har da yara. Idris manzala ke bai tukan ki mama, dan kidan Taraba na zo guri na sama, babu shakka albarkar ki na zo na nema. Karki bar ni mama kaina ina da kura, wallahi hajiya ni mai yinki ne da gaske, hakan yasa na ɗauke ki uwa ba sake sake. Gani nan gaban ki gwiwoyi na duke, kiran danki sannan ki aje ni kan kujera, ko ina ki kan je jama'a suna maraba. Halinki ne abin so ba wai zuki nake ba, zuciyar ki mai kyau ce sai ki gode rabba, ta sace a ce suke tallafin hakora. Sabuwa da zanin ta zo fahimci wannan, haka nan ilahu yayi ta kubar da a hakan nan. Ajiyar ilahu idan yayi ku gane wannan, duk dirin dadewa ku sani baya gora. Hasken rana hannu san ba zai tare ba, asira da yashi nasara ba za hana ba, kin rike mutuncin ki don ba kya bari ba, hakan yasa cikin jama'a ba a miki gyara. Nigiya akun hangen nisa ba irin ki, su muciya ana can an koma tanki tanki, godiya fara kyakkyawa jiyar sarki, kun kula da sai an nemo masu lura. Waiwaya
in ji masu hanga, gobe tanadin fara za mu fara kirga, rijiya cikar sai inda akwai guga, in babu nan ku dole a nemo ruwa na gora. Uwa ga ummul kairi to anan na sauka, na yi gaisuwa hanya yanzu za na ɗauka, kauna ce ta sila tambari na doka, Idris Manzala baiti nawa Samira. Mommy